mama na a soke ce karshe domin kin riga kin mun komai burin zuciya da faranta miki Allah ja nisan kwana kullum da safiya ko da maraice domin so kike yi min hidima kukan zuciya ke kika share domin baki kaunar ne fama ina so a ce ranar karshe ta kare ina mai miki hidima sanki a zuciyata na daban ne a so bani kaunar ki girma kuma na zo da shi ba kya kushe ki damke kishi mana albarka kaunar Mustapha manzan karshe a gurin ki ta yi tsiro harka wanda ya ce miyo nunin kauna gurin uwa uba mi san barka wasu muran kwafa kada mi toge muryar muka saka sassauka domin sai da sansa ake nisa idan babu shi sai ai hauka dubin gaisuwa ni na miko gurin ki ummakin yi min gata a duk duniyan nan babu ya kai ba kai gake min fifita ka ɗauken a baya ka ririta ka ce za ka sai min mota sanadin ka ni na yi karatu neman ilimi ba na wauta Allahu kadiri ya kai mai duk zunuban suka gafarta Allah ka kara nisan kwana wajen umma kai ya hannun fama mahaifin mu ka tafi shi kenan su dai addu'ar da muke yi ma ilahu zunuban suka wanke domin da hana mafi girma ni kuma kara mun karko akwai ina na zan mai azuma ya Allah ka